Yawa. Ka manta da shi. Ga na manta? Yau ni kaina ne ma kawai ba zan iya mantawa. Akan me kuma? To ai ni kullum maji a kwali kike mu. Yanzu bikin nan namu da yinsa yanzu an tafi wata 2. Har yanzu kullum sai kice ba haka ba. Kullum wannan dan naki me ka ce yayin garki. To me gida ka san na maka bayani yanda lamarin nan yake sai mun yi hakuri. Yaran nan in dai aka lallaba shi aka bi shi a hankali za a samu duk abin da ake so. Ai wannan yaran naki munafiki ne wallahi dai a dangin ku akwai wani wanda yazo a zallan munafiki kamar da ni da kyanwa. Dan in da dangin ku akwai kamar da ni da kyanwa billahi lazi wannan yaran shi yayo. Haba dan Allah a ce kullun yaro sai an wannan yaro inuna bai san zance ba. Kuma a rinka wani liƙa ma wani dan momi. Kuriciya ce fa mai gida, kuriciya ce fa. Wannan dan wannan yaran da kuriciya? Kai har yau ka gagara gane cewa karamin yaro ne mai gida. Waye karamin yaron? Shi din man. A ni yau aka haifan. Tunda ni za a mai da tunanin tinkiya. Yau wanda ba tunanin tinkiya za a mai da ni ba ta za ta yi wannan gurjojen narkekin yaron da in an ma aure yanzu zama zai a ta wani dan yaro ne shi. Mana. Hakuri za mu yi mu ci gaba da rarrashin shi. Komai zai tafi yanda ake so. Wai dan Allah in tambaye ki. Allah ya sa. Saki nawa musulunci ya halatta wanda idan an wa mace ba za ta ƙara dawa gida ba. Saki kuma? Kaman ya saki. Saki dai wanda ake na aure miji isa ki matarsa guda nawa ne Allah ya sa dai ba a cikin gidan nan wannan abin zai afko. Ban gane Allah ya sa ba a cikin gidan nan. Allah ya sa ba a gidan nan wannan abin zai faru ba. A'a ba a cikin gidan nan ba dan mu kan duk wanda ya aure mu ba rabuwa sai mutuwa. Wanda ya aure mu sai mutuwa. Ki ce da biyu kika zo. Ki ce kawai da biyu kika zo wannan tana da ba. Dama kawai kin zo gidan nan yawa za ki ga bayana. Kamanya. Sanda zan aure ki har da mun gori. Allah wallahi ne. Ba mu gani wai. To yanzu me abun kuka kuma? To ai an dai kullun ne yan riga ta dan iska. Kullun yan riga ta dan iska. Don lallabi gidan me shana zan tafi Abuja. Ai mun sabuwar ba ta zauna. Kwan tafi gurin mutala su man ce kawai iban daki. Me za ka je kai a gidan me shana kuma? A kai to ina ruwanki? Ina ruwanki? Da wurin naka zaka ce ka je ba ta yake ko ina ne? Akuya kullate ni. Akuya ta ni. Gaskiya kai ma ka san zance kake. Ni wallahi kawai ni ku sai da ni ku siyo akuya. Allah wallahi. Ya ba zai taba yi ba. Akan me? Allah ya hakuri da ba zan je wannan. Allah ni wallahi. Ikon Allah. Allah ya sauwaƙe. In shi sha'ani na rayuwa. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Mansur. Wurin ka nazo. Yauwa. Ya gida. Lafiya kalau. Wallahi ni ne gida. Lafiya kalau ya aiki. Lafiya lau. Kwana biyu. Wallahi alhamdulillah. Duba mun littafin nan kafi. Saboda muna da shaida duk ƙauyen nan ba wanda i bokon da kai. Ba wanda i karatun da kai. Wannan littafin in za a rubuta saki zai ɗauka ko kuma sai an kawo sai an na siyo irin tafkeke nan na gidan gwamnati irin zototo din nan. Me ya faru? Saki za ka rubuta mu. Ka ce saki adadin wanda ba za a dawo ba. Sannan ka rubuta Allah ya tsine mata daidai gwargwado tare da wannan gundume man dan nata da ta zo min da shi. Sannan ba zan taba yafe musu ba har duniya ta tashi. Sannan in Allah yadda keke ne zai kada yaron ko ita wani ikari a ciki. Subhanallah. Saki. To ya zan baka abu ka rubutan abu kuma ka yi matar ka ce? Saki ba ka ce. To matar ka kai ka auro mun da na ce zan saki ka san me aka yi mun? Ai ba haka ake ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya halatta saki amma kuma baya son sa. Ka gani? Na gani. Shi ne. To amma dai ai tunda kaga na zo yanzu ai da ubangiji Allah ya halatta saki kuma baya son sa to yanzu nan sauki ubangiji zai sama mun shi yasa na wannan bawan Allah abinda yan nan ta yi mun ba ta kyauta mun ba tunda na auro ta ni fa har yanzu aka ce mun ango haushi nake bi yaron nan ta zo da wani yaro gwabjejen yaro haɓarsa duk gashi haka kurin ni ban san
dalili ba. Kaga ai wannan ai cin mutunci ne da cin amanar aure ko? A'a. Ai su mata ba musu haka. Ka kwantar da hankalinka. Ni zan share maka hawaye. Gidan zaka je kai mata mugun duka. Ba dukan ta ai su mata ba dukan su. Allah sarki. Sai dai kawai kawo kunnan. Dan Allah. Allah wallahi. Allah. To za mu je ne yanzu ka kwatantan gidan ko kuma za ka kai ni ne gidan? A di yanda ka ce ai haka za yi. To yanzu kai ni gidan kana kai ni ka nuna min gidan sai ka wuce da ni ka aje ni a wannan in je in shirya in sake koma. Hamuji. Allah na ba da sakin nan wallahi. Ai da Allah sarki. A ɗaya kai. Zauna so shekar ka. Na zauna wallahi. Ai mata aka mai kam sabuwar rawa. Ni dai ban san maganar ba. Wata ce tana zuwa. Tana zuwa? To na gode fa. Kuma ga shi ba ni da canji. Allah sarki ba ni da canji da na baka ko mutum na ɗaya ciyar. Saboda ni din nan, in dai magana ce ta soyayya ni ne lamba ɗaya. Ni ne king of love. Sai zama yanzu ake son za a rantsar da ni takara. Ina yi ne. Lafiya kala wallahi. Ya aiki. Alhamdulillah. Ina ganin ki kina dirbabuwa haka. Sai na ji kanshi mai duguri. Saboda ina magana ake ta ka ji kanshi ka ji turare na tashi. Ka ga mace iya mace sai ka je mai duguri. Allah sarki. To dama dai abinda ya kawo ni ɗaya ne ba biyu ba. Tsari na gaskiya daga sanda na samu labari a kai ki. Aka bani labari akan ki na duk duniya ba wata mace da nake so kuma nake burin in ga na aura da ta wuce ki. So alhamdulillah, ai dama aure shine jigon mace a rayuwa. Kuma kowace ƴa mace burinta ta ganta a ɗakin mijinta. In da gaske kake yi magana aure ne, ni a guri na ba damuwa. Ni lafiya kalau ne. Magana ta soyayya da kike ji da gani kuma da magana ta duk wani abu da kika sani ni zan iya ba da shi dan ga rayuwar ki ta kyautata. Kika ji an ce zakara mai neman suna ba da habi ka tuka kuwa. Wannan ce ta sa ma na ce ba in zo miki da tsaraba. Kawo miki tsaraba saboda tun kafin ki shigo gidan in ji a girkin ki yake. Dan ki tabbatar ki zo gidana za ki sha na za ki ji daɗi kuma za ki ɗauki kan. Gashi. Zuwa an jima idan mai duka ya kai mu sai na zo mu ga yaya aka dama mu sha ko? Ai ko zan maka shi. Madalla. Kuma za ka je da yake. Kin san muna da yan hidin da su yawa kuma an jiban Allah yadda ba ta lokaci ba. Kuma in zabo insha Allah zan ƙara baki mamaki. Zan koma na gode ba. Na gode ba. Wannan ta zo fa. Sai da wani a ce. To yanzu abin da za a yi mu shiga gidan in dafa a gaban ka sai in baka. To matsala kuma yanzu aiki na aka yi. Amma in na dawo zan zo. Za ka dawo da wuri ba? Zan dawo. To dama gidan ba kowa. Idan ka dawo kawai ka shiga kai tsaye. Kai ki ce kawai da yau dai mu ci daɗin mu gaba ɗaya. Mana. To shi kenan ba matsala. Na dawo sai da shi. Shikenan sai ka dawo. To shi Ka dawo da wuri fa. ba matsala. Action. Wannan kaza kina gama hada ta. Insha Allah ni kuma a'a ba sai na tafi ba. Kusa zai zo ne. Tunda ka su. Mu je. Pick up. Ban yanka ba. To yanzu ni zan zo zan koma. Action. Shin. A wata biyu. Yanzu ko ka san dai bacci kwancin kwana nawa take yi. Wannan yaron kawai kamata yi babansa izo kawai dauke shi. Manya, a ni gaskiya ba za a raba ni da yaro na ba. Da mun tun farko na gaya maka. Lafiya? Ina wuni? An wuni lafiya? Ya aiki? Ina ganin ki sai ka je kuma